madadin musulunta ga marafan usosiyoyin da sunan Allah nake gabatar maka Anas Ibrahim Kusau da aiki da appointment letter a matsayin coordinator na wannan kungiya ta smart. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. A yanzu a madadin masjidin su gusalata ga durugar marafasiyoyin marafan Gusau, ina gabatar da appointment letter ta sakataren wannan kungiya ta smart Adamu Garbanka zuwa ga shi sakataren da sunan Allah mai rahama da jin. Allah sai ya albarka. Allah shi ba mu ikon sauke nauyin da dukkan mu. Mai girma shugaban majalisar koli Malam Aminu Jelani, mai girma shugaban tafiyar marafa muka ta jihar Zamfara Honorable Abubakar Usman Gura, mai girma sakataren marafa muka Alhaji Awal Alhazai Shinkafi, mai girma Bashar mai shinkafa Murja, sai da sauran membobi. Assalamu alaikum. Makasudin gina wannan foundation da wannan kungiya ta yi bisa ga nazari da muka duba ganin cewa jihar Zamfara muna da marayu barkatai a kowace local government 14 ta jihar Zamfara, wanda kasancewa babu wani wanda yake kula da su, to shi yasa muka ga ya dace mu ga wannan foundation, wanda insha Allah wannan foundation zai yi aiki lokacin azumi wajen yin abinci domin kaiwa asibitota da 'yan gudun hijira da kuma makarantun allo. Sannan bayan haka nan wannan foundation zai yi aiki tukuru wajen wayar da kan al'umma da kuma manufofin mai girma ɗan takarar ko kuma in ce gwamnan mu na jihar Zamfara 2027 insha Allah. Sannan wannan foundation din zai yi aiki daga lokacin da mai girma sanata ya bayyana da shigar jam'iyyar da zai shiga, to insha Allah wannan foundation din zai yi aiki wajen buga poster, wajen buga jasi, wajen buga fika domin rarraba ma al'umma. Bayan haka nan daga lokacin da muka asasa wannan foundation din kawo yanzu wannan foundation ya samu gudunmuwa daga state exco na wannan kungiya ta mu mai albarka, inda shugaban wannan kungiya Anas Abubakar AIG ya bada tashi gudunmuwa ta naira 20,000. Sannan Adamu Garba sakataren wannan kungiya shi ma ya bada tashi gudunmuwa ta naira 20,000. Sai treasurer namu Shamsu Kaura shi ma ya bada tashi gudunmuwa ta naira 20,000. Sai coordinator na tsafin local government Bashir Ibn Abdullah shi ma ya fara tashi gudunmuwa ta naira 10,000. Sai bayan chairman na wannan kungiya Mujita Uba Kaura shi ma ya fara tashi gudunmuwa ta naira 20,000. Sai Umar Nura Gusau coordinator na Gusau local government shi ma ya fara tashi gudunmuwa ta naira 10,000. Sai kamar Rufai Rawaya shi ma coordinator na Bukin local government shi ma ya bada tashi gudunmuwa ta naira 20,000. Inda yanzu haka wannan foundation ya samu gudunmuwa ta naira 120 duk daga cikin tsare-tsaren tunkarar zaben mai girma ɗan takararmu sanata Kabiru Garba Marafa 2027. Sannan muna kira ga coordinators ɗinmu na Bukin local government da ku da membobinku kofa a buɗe take ga duk wanda yake da zarafi ko yake da hali wanda ya ji bai kawai kan shi fada abin da yake iya sawa naira 10 naira 5 ba ta yi kaɗan ba. A takaice zan ɗan takaita a nan saboda muna da shugabanni da su maza su yi. Babban makasudin wannan taro shine kaddamar da shugabanci na
wannan kungiya Bukin local government, kasancewa wannan kungiya ce wadda ta kafu wurin yaɗa manufofi da shiruruwa na tallafawa a madadin mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, distinguished sanata Kabiru Garba Marafa. Wannan kungiya ta daɗe da kafuwa tun da daɗewa, kasancewa mai girma darakta media na wannan gira bayan an fita daga jam'iyyar APC ya fito ya rusa dukkanin kungiyoyin da muke kina social media. Yanzu muna tunkarar wani sabon gini wanda za a gini domin ceton al'ummar jihar Zamfara, kasancewar jihar Zamfara tana cikin wani mawuwacin hali. Mutum ɗaya wanda ya rage mana mai tausayin al'umma, mai tausayin talakawa, mai taimakon al'umma, wanda jigo uba ga matasa na wannan jiha wanda ya wuce mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, distinguished sanata Kabiru Garba Marafa CON. Mai girma distinguished sanata Kabiru Garba Marafa mutum ne wanda ya gina rayuwar matasa. Wannan kungiya ta ga ya dace ta dawo bisa karkar umarnin jagorancin darakta media na wannan gida, ta dawo da shugabanninta domin tunkarar wannan sabuwar tahiya ta ceton al'ummar jihar Zamfara. Wakilin shugaban majalisar koli, mai girma sakataren majalisar koli, wa'annan da kuke gani wannan layin dukkaninsu coordinatocinmu ne na Bukin local government. A tare da su akwai wakilai wa'anda sun ka ɗauko, kowace ƙaramar hukuma ta ɗauko mutum 4, wacce ta ɗauko mutum 5. Wannan jajirtattun matasa ne wa'anda muna da yaƙini cewa za su yi tsaye tun daga rumfunan zaɓe, za su yi tsaye domin kare ƙuri'u na mai girma gwamnanmu na gobe, distinguished sanata Kabiru Garba Marafa, insha Allah. اللهم رد خير بولا تنب وأخوانه وإن كانوا غير ذلك اللهم عليك بهم اللهم خذهم اللهم دمرهم كما أصحاب الفيل. نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. إلى كرامة don ku tsaya ku mai da hankali bisa ga alƙawalin da mai gidanmu ya ɗauka na tabbatar da za mu yi ma asuwaju hasarar ƙuri'a miliyan 1. Ƙuri'an nan miliyan 1 to ni ina ganin an tayi kaɗan. Ku mai da hankali wayan da mutanen arewa maso yamma da hankalinsu na talautar da al'umma da hankali. An karya manoma ga halin yanzu 'yan kasuwa ne ake karyawa. Ana na an doko wani tsari na karya arewacin Najeriya. Hukume da hankali wayan da mutane su gane don nan gaba in wannan mutum ya koma to ƙudurinsu ko ƙasar da muka taka sai mun biya mata haraji. To ku gaya wa mutane su tashi tsaye su fahimci inda za a da inda an ka hito. Wannan mutum ne wanda ya haɗa kai da turawa Faransa, an sai da ƙasar, an ba mutane wasu tsararrun mutane dama suna ansar haraji, suna zarkowa suna raba wa mutane masara da 10,000 20. Mai da hankali ku lura da mutane su gane cewa waɗannan mutane yau har ta kai su sun koma ganyayyaki aka sa musu kunnuwa ga kanunsu. Da waɗannan ganyayyaki ko haka ana samun su
wallahi akwai laushi cikin daji. Ya kamata mutum mai hankali mai tunani ya zo waye ne a sa mai ganye waye ya su billahi, wallahi akwai damuwa. Ya kamata ku tsaya ku fahimci wani wannan ganyen ka ne, shi wannan ganyen da aka zo aka sa mutum ya je duka mata na shafan mai kai, to ni ne da ya so ya isa, ni ne da ya so ya gani shi wannan addini ne ko al'ada, wannan addini ne ko al'ada. To yana da kyau waɗannan abubuwa ku fahimtar da al'umma. Mutane ne waɗanda sun ka haɗa kai da turawa, sun ka aka sai da ƙasar, shi ne suka amfana da waɗannan kuɗaɗe suka zankowa suna ba masu matattun zukata. Allah ya taimake mu ba mu cikin wannan tsari. Allah shi kare mu daga gare su, Allah shi kare mu daga sharrin su. Ko da rahmatin ku yi alheri dai, ku yi tsaye, ku tabbatar da cewa da gidan ku ne alƙawarta to ta wuce min ku yi alheri dai. Don mutum ne wanda in ya hito yakin neman kamfen, duk abin da ya kamata da addu'a da ni duk a ta gaya ma Allah ya karya manufatai, Allah ya karya manufatansu, Allah ya karya gurgusa lamuransu. Allahumma rudda khairi bolatin ne wa akhwani wa in kanu ghayra zalika Allahumma alayka bihim, Allahumma khudhhum, Allahumma dammirhum kama ashabul fil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa da komi wanda ya kawo mu wannan rana ta Laraba domin sake jaddada jagoranci na wannan kungiya ta Smart. Idan aka ce jaddadawa ba sabuwa ba ce, dama akwai ta. An yi bayanin cewa shi DG bayan da ya ci zaɓe ya rushe waɗansu ƙungiyoyi kuma Smart tana ci. Alhamdulillahi ina taya waɗanda Allah ya kaddarci nauyin jagorancin wannan kungiya ya hauka su murna, domin ko wurin 'yan kwallo an ce kai ne shugaba, kai ko inda ba a so aka ce kai ne shugaba, to akwai wata baiwa da Allah ya maka wanda ya cin kayan da sauran suka yi da cewa ka jagorance su ina taya ku murna da Allah ya aza ku akan wannan matsayi mai matuƙar daraja da matuƙar mutunci a cikin tafiyar mu ta siyasa. Sannan ina roƙon Allah ka kaina da kuma ku sauran shugabanni da suke a nan, Allah shi muna kyakkyawan jagoranci, Allah shi ba ku ikon sauke nauyi na jagoranci. Shugabanmu Isugu Sanata Kabiru Garba Marafa, Allah shi mai arzikin yin nasara. In yayi nasara, babban nasarar da ni na kasance shi bayan tamu gaba ɗaya, da kuma yayi nasarar yin fiye da abin da mutane suke tsammani in ya samu zai. Yan ana tsammanin shi 50, Allah ka kai shi ya lullunka wurin cin nasara da matsalar tsaro, matsalar ilimi, matsalar tattalin arziki, matsalolin ma'aikatan gwamnati, matsalolin addinin musulunci, matsalolin matasa, matsalolin mata, matsalolin kiwon lafiya, noma, kiwo da duk abin da ya kama da wannan. Allah ka taimake shi jihar Zamfara da ci gaba ta hannun mu baki dai. Dan uwa kamar da muka sani, ita wa siyasa talla ce kake, abin da muke talla dan adam ne muke tallata, ba shadda ba atamfa ba hili da gida ba hatsi bane, ba awaki bane ake talla ba. Dan adam ne kake talla, kuma ɗan adam ne kake son su sai wannan dan adam din naka, su developing ra'ayi, su ji cewa suna so ne. So ina amfani da wannan dama in ja hankalin mu duka, in nace in ja hankalin mu duka, tun daga manya
har matsakaita har ƙananan mu mazan mu da matan mu, matasan mu, dattawan mu, na birnin mu da na karkaran mu, duka mu hitar da strategy mai kyau na kamo zukatan mutane zuwa ga dan takarar mu. Idan muka yi wannan to lokacin ne mun kai siyasa. By the time da ɗan takarar ka ya samu karbuwa, kai yi aikin da ɗan takarar ka ya samu karbuwa ga mutane, a lokacin kake siyasa. So don haka a majalisun da muke hira, malamai masu karantarwa a makarantun da suke karantarwa, 'yan kasuwanmu, matasanmu ma da ɗalibai a cikin azuzuwansu, ya zan ƙoƙarin muke yi mu tallata ɗan takararmu, mu haɗi alhairan shi, mu haɗi qualities ɗin shi, nagartar shi da cancanta shi na ya jagoranci wannan jihar tamu mai albarka ta Zamfara. Wannan idan ka yi haka, lokacin ka taimake mu, ka taimaki kanka, kuma ka taimaki siyasa. Mahukuntanmu, jagororinmu, mu buɗe ƙofanmu kuma mu buɗe zukatanmu wurin nemo jama'a maza da mata domin ganin wannan tafiya tamu ta yi nasara. Na tabbatar da a cikin gidan siyasar da shugu sanata Kabiru Garu Marafa akwai jajirtattu. Ina ce akwai jajirtattu, ina nufin mai yawan matasanmu jajirtattu ne, kuma maza ne, kuma masu iyawa ne. So amma da ƙarhinmu duka da iyawanmu duka sai mun buƙaci waɗansu mu kuma mun nemi taimako na Allah. Don haka mu yi hulɗa da mutane, hulɗa kyakkyawa. Ina so yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu ga wata magana wadda da su sanata ke faɗi cewa a rage wurin susa. Abinda ba an ma'ana a rage wurin susa shi ne kada ka kore maleji na kiyayya tsakanin kai da makiyinka, ta yadda gobe ko da yana son ya biyo tafiyarka to baka rage mai fuska da kofar da zai shigowa ya doke. Su ya kamata yanzu wannan fafutuka da muke yi mu yi ta iya ƙarfinmu ganin mun yi nasara insha Allah. Ba mai ba da nasara sai Allah ta ba. Su da haka yana ƙara jan hankalinmu duka don Allah wanda ke da makami na ƙiyayya ga wani tsohon masoyi da da abokai suke a cikin wannan gidan, saboda wani dalili daga cikin dalilai ya zama maƙiyinka, ku yi ƙiyayya ta hauka, ku yi ƙiyayya matsakaiciya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ka so masoyinka a hankali don yana iya ya zama maƙiyinka wata rana ƙwarai. Ka ƙi maƙiyinka shi ma sannu, domin wata ran yana iya zama masoyinka kuma babban musu. Ina fata an gane. Mai da fara farko na ya faɗi jawabin kaddamar da shugaba da sunan Allah, kuma yanzu zan rufe da jawabin kaddamar da kungiya ta Smart da sunan Allah. Allah mu ɗaukakin sarki shi muna jagora, Allah ya ba mu nasara cikakka, kuma Allah sa ta amfani. Allah shi muna arzikin yawancin rai da lafiya, shi mu jagoran mu arzikin yawancin rai da lafiya. Ina amfani da wannan dama a madadin mu duka in ƙara isar da gaisuwa mu ta ta'aziyya ga shi da su sanata Kabiru Garu Marafa akan rashin da aka yi mishi na rasuwar su Bukin shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ka yaye mishi, zuriya shi Allah ka sa musu albarka, kuma Allah ka ba iyalan shi hakurin ture mu wannan rashi. Mu kuma Allah ka mu kyakkyawan karshe, samu rayuwar mu albarka, sa karshen mu yayi kyau, kuma Allah ka samu zuriyar mu albarka. Wanda ya zo kusa da nesa Allah shi mai da kuma gida shi lafiya. Wannan jiha ta mu ta Zamfara Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya da sabon arziki da walwala, kuma fafutukar da muke yi Allah ka sa ba ta banza bace muka yi. Allah ka sa 2027 ta mu ce da ikon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma sakataren majalisar koli, sakataren gidan sanata Kabiru Garu Marafa, honorable Malam Amin Jelani Gusau, mai girma sakataren Marafa Makai ta jihar Zamfara, honorable Awal Alhassan Shinkafi, honorable Bello Dikas Kaura, mai girma zonal chairman Santar
honorable Anas Awa da Sau, mai girma yan kuma kuma kai honorable Bakar mai shinkafa, mai girma sakataren kudi Paris honorable Mahmuda Garba Kusau, mai girma shugaban mata ta jihar Zamfara sanata marafan kai Hajiya Nafisa Ahmad Tale na marafan Kusau, mai girma honorable Hajiya Murja Magaji sarakin sabon garin Kusau, mai girma kowane wannan kungiya mai albarka Samad honorable Adas Kusau, mai girma sakataren wannan kungiya mai albarka a honorable Adamu Mafara, masu girma manyan shugabanni na wannan kungiya mai albarka na jiha, masu girma kowane kungiya na ƙananan hukumomin 14 na wannan kungiya mai albarka, masu girma wato yan jaridanmu, yan miliyanmu, matasa, yana muku sallama ta addinin musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a abin da zan ce akan wannan kungiya to duka sakatare na ya faɗa kuma jalilin ta faɗa, ni ƙarin kalilan zan yi ku kula da abin da sun ka gaya muku matasa. Ku ne Allah ya ba dama ta siyasa, babu wani mahaluki a duniya ko a Najeriya wani wanda ke iya kawo wani ci gaba in ba tare da matashi ba, babu shi. Don haka matasa muna kira gare ku guji siyasa ta rashin aminci da siyasar kuɗi da an ka kaddara mana ita a jihar Zamfara. Mu dawo mu nuna mun san kanmu, mun san yancin kanmu, ba waɗanda ke raba mu da kuɗi ba kullum suna so in matanmu sun haihu gaya musu matanmu sun haihu. Ta kamata ku kalli ra'ayi ko hali ko na ɗabi'a ga mai girma jagoran musanaka Kabiru Garba Marafa ga abin da ya yi a kan ya za a iya cinci al'ummar jihar Zamfara. To ba zai iya wannan aiki ba sai mun ba shi gudunmawa ta goyon baya ta gaskiya. Ya gaskiya take mu riƙe amanar shi, mu ba shi gudunmawa inda Allah ya kore mana. Don haka matasa wannan jawabi shi ne da ƙara a kan jawabin shugabannin da na gabata. Don haka muna godiya da wannan ƙungiya, Allah ya saka da alheri. Don haka kuma yana bayani a madadin shugaban wannan gida na sanata Kabiru Garba Marafa, shugaban majalisar koli, shugaban tayyar sanata Kabiru Garba Marafa da Alhaji Surani Garba mai katako, wanda ya so ya halarci wannan taro na wannan kungiya mai albarka. Uzuri na tafiya na dole ya kama shi domin mai jin daɗin rashin mai zo wannan kungiya. Akan haka ya wakilta ni kuma nake wakilta ko nake tsayuwa akan shi da ikon Allah a wannan wuri. Don haka muna godiya da wannan kungiya. Allah shi ba ku cikakken nasara, Allah shi ba ku dukkan wata nasara da kuke nema a wurin Allah ya Allah. Assalamu alaikum. Mai gidanmu ya yi alƙawalin cewa ƙuri'a miliyan 1. Ni kaina shugaban mata, ni kaɗai idan an ka banni da in kawo ƙuri'a miliyan 1 na alƙawali har ga Allah. Sai na kayar da tunin ƙuri'a miliyan 1 a ƙarƙashin jagorancin mata. Girma sanata mutum ne wanda bai karya kuma bai karya alƙawali ga dukkan abin da ya yi. Wallahi ni shaida ce da duk abin da ya alƙawali a kan shi sai ya sauke shi. Bai cin amana, bai tare da wanda ta cin amana. Azzaluman da muka yi hulɗa da su waɗanda kowa ya san cewa al'ummar jihar Zamfara an yaudare su, an ha'ince su. To yanzu ina kira gare ku al'ummar jihar Zamfara, ga dama ta zo gare ku. Mai girma sanata mutum ne adili kuma haziki, kuma mutum ne wanda ya cancanta ku fito ku diba ku yi alƙalanci akan duk wani wanda zai fito takarar gwamnan jihar Zamfara a 2027. Ni ina tabbatar muku da cewa wallahi sanata Kabiru Marafa ya fi shi komi a nan cikin jihar Zamfara. Saboda haka ina kira gare ku da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, ina kira gare ku tsaya ku nasu,
ku tabbatar da cewa abin da zai zama mahita gare ku 2027 shine sanata Kabir Marafa. Saboda haka ina kira gare ku 'yan uwana maza da mata, ku hito akan wannan tafiya ta mai girma sanata. Ya hito ne domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara daga mawuyacin hali wanda muke ciki, wanda muka tsinci kanmu cikin shi. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen duk wani zalunci da wani azzalumi da a cikin jihar Zamfara, waɗanda ba alheri bane a tare da su ga al'ummar jihar Zamfara. Allah mun roƙe ka, Allah ka kawar mana da zalunci da mulkin zalunci cikin jihar Zamfara wanda ake mana. Ubangiji Allah ka sa sanata Marafa ya zama ƙarshen duk wani ta'addanci da ake yi a cikin jihar Zamfara. Allah ka sa ya zama ƙarshe, ya zama shine sila wanda al'ummar jihar Zamfara za su tabbatar da cewa lallai yanzu sun kawo ga shugabanni waɗanda ke kishin su, waɗanda talakawa su suka sa a gaban su. Muna roƙon Allah ka tabbatar mana da sanata Marafa don ya zama jirgin fitan talakawa ga al'ummar jihar Zamfara 2027. Jama'a assalamu alaikum. Sunan Allah yake gabatar maka Anas Ibrahim da so ya aiki da appointment letter a matsayin coordinator na wannan kungiyar ta SMART. Senator Marafa advocacy to reform team SMART. Bismillah. Ina gabatar da appointment letter ta sakataren wannan kungiya ta SMART Adamu Garba zuwa da shi sakataren da sunan Allah da rahama mai girki. Allah shi na barka. Allah shi wani kuma sai ga ne ke kan mutum. Assalamu alaikum. Kowa ya sani ga lokacin da an kai zaben DG Harban Mansur Sarar zama DG ya rusa dukkan kungiyoyi na gidan sanata Kabiru Garba Marafa na media. Don haka a wannan rana yau wannan kungiya ita ce ta farko wadda a madadin mai gidan sanata Kabiru Garba Marafa, a madadin jagora Alhaji Suraju Garba mai katako, wanda shi ne shugaban wannan gida mai albarka, ake kaddamar da wannan kungiya ta farko a matakin jihar Zamfara da ƙananan hukumomi yau da ikon Allah. Don haka an riga malam ya kaddamar da shugabanci na jiha. Da sunan Allah zan fara kaddamar da kwanonin na local government. Zan fara da Gusau local government, kamar hukumar Nura da local government, Honorable Bashir Ibrahim Ibn Abdullah, ina maka congratulation da wannan abuja. Timaradu local government, Honorable Tukur Sulaiman, ina gabatar maka da wannan abuntunan a madadin jagoran wannan gida a Suraju Garba mai katako. Allah shi baka ikon rika wannan matsayi da Allah ya baka. Shiga ta kawo da karamar hukumar mulkin Kogudu, Honorable Kamal Rufai Rabiya, Allah shi baka ikon rika wannan aminci da wannan dama. Allah shi baka juriya. Hukumar Bukin, Honorable Garzali Abdullahi Bashi, ga wannan abuntunan a madadin jagora. Allah shi baka ikon rika wannan aminci da amana. Allah shi rika. Sai kalmar hukumar mulkin Zurmi local government, Honorable Yusuf Abbas Sarkin Yaki, Allah shi rika maka. Allah shi ƙara sa kamar Sarkin Yaki sanata Kabiru Garba Marafa. Allah ka ba mu cikakken nasara. Sai shiga ta da kalmar hukumar mulkin birnin Magaji local government, Salim Atiku Dundi, ina maka murna da wannan dama da Allah ya baka. Allah ya bada ikon rikewa da jajircewa. Bakura local government, Honorable Umar Muhammad
Bello ina maka murna da wannan matsayi. Shiga ta kawo ga karamar hukumar mulkin talatan mafara lokal gangan honorable Jamilu Jangebe muna maka murna da wannan matsayi da Allah ya baka, Allah ya kara baka jajircewa. Sai mara lokal gangan honorable Abubakar Sulaiman dan Sadau ina maka barka da arziki da murna da wannan matsayi da Allah ya baka, Allah shi ta ya kai ko ya baka mutuwari. Jama'a sai karamar hukumar mulkin Gumi honorable Sakat ɗaki 8 na maka congratulation da wannan dama da Allah ya baka, Allah shi baka. Ka taka karamar hukumar mulki ta Shinkafi Local Government honorable Nafi mai nasara ina maka murna da wannan dama da Allah ya baka. Aura karamar hukumar mulkin Aura honorable Abdul Aziz Badamasi Aura congratulation muna maka murna da wannan dama da Allah ya baka.